da su kai daɗi. Yan amana yan halak ba su bar na har na yi kauɗi. Duk matasan Nijar in na yi amo suna ganewa, masu neman na kansu ko ta nan ba a fi su. Ga ƙasa mai amana zana so har mu gana, na kuna sun hoto da kun yi min duk rana. Akala mai to da kun da sai kun gana mona. Yanzu Nijar ni gare ni ta zama uwa da uban nan. Za su girmama baki har su mai tattaki. Wai ina yan Nijar zana dai baje hajar, dan akwai ni da hujjar. Zantukan mai waka da ilimi hukunji, dan cikin shi ke gane sirrukan duk hanji. Sun yi kauna tun a fari suna kira na naji, su ban na yi musu waka dan biki ko suna. Yan guruf su kira ni su sa na yi musu waka, ba ni raina masoya suna kira na waka. Da kwarashi aka saka hoto da na rike harka. Yan ƙasa ta Nijar da kun zamo lamba ɗaya, ko a tarihin ko kun biya kyan kwalliya. Su ƙasashe sun sani ba ku da yin fariya, halin mutum ne jari. Mun yi fatan kai ni ƙasar da ba ta da buri, ga su da kyan tsari wanda duk zai kushe. Zana nemo reshe asali na tushen ƙasar da ke baza motion, ba ta bar mu da tension balle miyo confusion. Allah kare in Nijar suna biyar wakan nan, na kuna sun hoto da ne magocin Nijar. Ba ni raina duk mai mankwai asali na Nijar. Kun zamo gamji kun dare gunji, kanku bai caji ku ba makiyaji. Ku nemi na kai shi ne ba zama na banza ne, duka kasashe sun gane akan azanci ne. Kandila kwai wayo da mo a layin haƙuri, ba a goge zane na zabuwa ji da sauri. Mai shirin kamo gafiya ya tana da burman, na kuɗin hotoro da nazarin wuce yaro. Na gaba kwa ƙwauro kun zamo jan biro, maganin da kikin yaro. To bare wani tero furtun baka shine maro, mai da shokata na dikero sifili a ce mata zero. Ni da Nijar dama na akwai wuya mun rabewa, tunda na san mai daga shi yayi sila ta haɗawa. A cikin daya ma na ku ƙasa zangawa. Saudi akwai yan Nijar, a Libya akwai yan Nijar, Chad akwai yan Nijar, Kamar akwai yan Nijar, Dubai akwai yan Nijar, Qatar akwai yan Nijar, Egypt akwai yan Nijar, a Ghana akwai yan Nijar, Senegal ma akwai yan Nijar, China akwai yan Nijar, Côte d'Ivoire akwai yan Nijar, Algeria akwai yan Nijar, Italy akwai yan Nijar, Sudan ma akwai yan Nijar. Bare uwa da uba Najeriya da Nijar tsintsiya, ko za a kira lamba ɗaya nema na halakko ne gaba, ko za a kara kon sha gaba. Mai neman mai waƙar Nasir dan hotoro, birtin ba na ƙwauro. Nijar kam nai wa tambari. Nijar ga masu buƙatar a yi musu waƙa ta guru ko ta soyayya ko ta siyasa ko ta girmamawa, za ku iya tuntuɓar Nasir Hotoro akan lambarsa kamar haka: +234 8 0 6 7 7 1 0 2 1 7. Kada ku manta mawaƙinku Nasir Hotoro. Na gode.